Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, ni ne na daga gidan TV Magaja insha Allah. Wannan shiri namu mai taken ku faɗa mana mu gyara 'yan kallo. Zan koma ga malam Jazuli kamaraman mai ɗauke kenan amma fa ba na sata ba. Malam Jazuli, jama'a da yawa kan yi korafi ko kan yi magana cewa me yasa ba kwa fina-finai akan al'ada, ko kuma me yasa idan yanayin sutura ku da kuke sa ba sa me za ka iya gaya mana a takaice cikin minti? Yawa, na gode Allah da kan wannan. Wato kasan shi fim labari ne ke zuwa da karakta, wani irin dressing ma fim din yake bukata tun daga labari. Yanzu kana so ka nuna waccan da iska ce ni shigan banza, ta yaya za ka nuna a ɗan kallo waccan ɗin iska ce? Na da sai ka ba ta kaya irin na yan iska watakila ko? To ka ba da amsa, saboda ai ba za ka gane hijabi ta shiga ta kamala komai kuma ka ce waccan iska ce. To ni a tunanina a matsayinka na mai ɗauke-ɗauke, ko ba haka ba, a ɓangaren ɗauke-ɗaukenka da kake shi wani lokacin kana ganin gyara ne, kana ba da gyara, ko kuma a'a kai kawai abinda mai ba da umarni ake cewa ko ya baka umarni shi kadai kake ɗauka? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bayan ɗan gyara ma wani ɗauke-ɗauke ba. To Salama. na fahimta. Da Hausa me za mu kira sa? Da Hausa za ka ɗauki mai ɗaukan hoto ake cewa. To na ga hoto akwai mai motsi akwai mara motsi, to me za a kira shi kenan? To ai ka san da kake cewa me za a kira shi da mai motsi da mara motsi, shi ba washe mutum ai ka ce mai ɗauke-ɗauke, wani ko in ya zo da tsishirar sai ce to wannan ɗauke-ɗauke ne ka gane? Na fahimce ka. Wani ka ce mai ɗaukan hoton fim. To mai ɗaukan hoto mai motsi Malam Jazuli Tarauni. To Malam Jazuli Tarauni, ina ganin mu ɗora akan abin da ya zaunar da mu. Misali, yaya kuke fafatawa wajen zamantakewar ku da al'umma ta gida ko kuma abokanai na unguwa wanda suke ganin kamar ba daidai ba ne ko daidai ne, saboda akan haka muke tattauna wannan shi. So kasan shi duka ɗan adam da kake gani dole ka zauna ne, musan ka dole ka zauna ne. Wani zubin ma kana tare da maƙiyinka baka san maƙiyinka ba ne sai wani abu ya faru. Barantana mu harkar ta fim, wannan kaga an aka ce wannan ɗan fim ne, wani sai ma kallon ɗan iska, kuma alhalin ba haka bane. A yanzu ka tara mutane goma, wallahi ba wai zan ma ba shi ba, ko da duk kirkinsa sai ka samu wannan ɗan ya fi wancan iska ce da wani fanni. Saboda adalcin da nake son mutanen gari su gama, duk lokacin da aka ce wannan ɗan fim ne, yi mai kyakkyawan zato. Duk inda za ka tara mutane ya fi goma, ko ba masu mai ba ne ba, ɗan adam ajizi ne. Malam Jazuli, a gurguje na fahimci abubuwan da kake nufi. Dan na ce zan tabbaga ka wannan ina ce sai mu awa ɗaya. To masha Allah, yi min kira ga masu kallon. Ni kira da nake yi da masu kallo da masoyan mu kai gaba ɗaya, ga wanda suke kallon mu suke zagin mu da wanda suke kallon mu suke kaunan mu, dan Allah dan annabi ina muku mun ga muna fatan alkhairi. Duk lokacin da kuka ga mun yi wani abu da ba daidai ba, to abin da yafi kamata in kana da wanda za ka iya samun lambar waya producer fim ɗin nan ko executive producer fim ko director, kira shi a waya ko a kwanan fim da ake sa lambar waya. Ka san me amfanin ma sa lambar waya a kwanan fim? Sai ka fahimci kuɗi. Yau ba duk inda ka kuskure shawara ake bukata, in ba haka ko abin da za a sa ma lambar waya me kuskuren. Inda masana'antar muna son gudun ba wai ga malaman masu kudin
da masu mulki. Muna buƙatar su shigo, ba wai in mun yi wani abu kawai a koma gefe ana la'anta mu. To masha Allah Malam Jazuli, a gurguje Malam Jazuli abin da yake faɗa a nan shine shi ɗan fim mutum ne kamar kowa, sannan idan ka ga ma yiwuwa ka iya tafiya ka kwankwasa masa gida domin kawo gyara, ka ce masa kaza da ka gani nasa ba daidai ba ne, don haka a gyara kaza. Suna nan an bude kofa ga dukkanin mutumin da yake ganin zai ba da shawara za su karba. Bagauda TV.